This message is from Northern Christian Association of Nigeria. Basaya yashebu babu Sam basaya yashebu babu Sam anan kasan arewa muna fama da talauci yaki ma bai bar mu ba jita ma basu bar mu ba awaye gari sai ga annoba wayo Allah ina za mu je ina ne za mu boye ina ne za mu samu ceto mu taho maza wuri Yesu shine zai cice mu shine gatan talakawa shine garkuwan marayu. He's got the whole world. He's got the whole world. He's got the whole wide world in his hands. Yeah. Mata murike Yesu, yara murike Yesu, maza murike Yesu, kowa ya rike Yesu. Hikiman mutum da gwanintarsa ya kare ranar nan Allah zai bayyana ikonsa. This message is from Northern Christian Association of Nigeria, led by Reverend Dr. Yakubu Pam. Let's support the government to end COVID-19. Stay safe, be blessed.